Shugaba. Yes, Mr. Ya Gideon. yau ne. Lafiya lau. Amma ni ina yawan confused fa. Eh. Akwai wani dan kwallo ana kiran shi Luka Modric. Allah sarki dan kasan Croatia. Okay. Me ya same shi? Tabbas. Ina so in san daga ina aka samu Luka Modric. Allah sarki Luka Modric ai simple ne. Okay. Menene mota da turanci? Ka ba? Menene gani da turanci? Look. Okay, look. Ɗayan gani look ne ai. Yawa da look na gani da kuma kaɗin da ka gani ba ya zama luka ba? Haka. To yadda aka samu luka kenan. Okay. Ka gane? Modric kuma. Ka san a waya akwai airplane mode. Ko ba haka ba? So idan ka samu mutum mai rich mode, za ka juya rich mode ɗin da ya zama mene Modric. Yadda aka samu Modric kenan daga rich mode na masu arziki. Haka. Ka san shi yana da arziki. Kwarai. To ma da.